masoyiya ya akai. Kuɗin aure na aka kawo. Yaushe ne aka kawo? Ɗazu ne da safe suka kawo. Yanzu ya kika yi kenan. Auren dole ne fa ba na so. Dakata ki ji zance na. Kaga ko ina kake ni zan zo. Mai fa zaki in kin zo. To mu bar garin haka shikenan. Kaddami wannan sabo kin ga ya kamata ki saurara. To ni yanzu me zan ce duk abin da zan ba saji na. Kai nake so ka gane yanzu ya kamata ka zo gona. Kin ga baby kin gane rayuwar mu duka mu tattauna. Tunda yanzu abin ya kai haka ya kamata mu jinkirta. Zana yo wanka ki sani dan na gaida umma da abba na. Aiko ko ka so mun so duk abin da kai ba za su ji ba. Tunda sun dau alkawari aiko ba batun wani janyewa. Kin gaje ki shirya kin je gidan ku zan zo shi kenan. Baba ya kamata a duba mu auren dole kun ga bashi da kyau. In aka yi auren dole rayuwar fa duk ba ta kyau. Baba dan Allah gani yarka ce ka duba bukatata. Ga wanda nake so ni mun dade da shi muka sasanta. Na ji tabbatin da kuka yi hankalin ku duka ya kwakwanta. Dama da shi muka idan ta zo da wanda yake sauna. Yanzu to mun gano ku sai mu je dukan mu tattauna.